Ladidi, Ladidi yau zan je wajenki. 1000 kuɗin 50, kuɗin mashin 50. Safara'u ta ce za mu je restaurant 15 askin ɗin 500. To wannan ta ishe mu kuɗin kurkura. To wannan kuma ta ce za mu kama ɗaki hotel. Yawai akwai ma kuɗin ko da ke 3000 ne ta ce ana kamawa ko? Sun sa wannan ta ce za mu je Kano 1500 kuɗin mota. To waya na ga kuɗin ba za su kai ba. Ita kuma wannan mayyar kuɗin 500 za ta raba don ubanta ta yi hakuri. To ni kuma dai ba dan aje 500 dai saboda kuɗin mashin. Yanzu na samu kuɗin nan dai to wa'annan yan canjin, wa'annan yan matan mu na layi wa'anda dai ake ɗan rage zahin nan. Wannan a bata 50.